Nasararka mabuɗin gasar wani ce. Me yasa mutane suke kushe nasararka? Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau ina so in yi magana ne akan wani abu da kusan kowannenmu yana fuskanta. Me yasa idan ka fara samun nasara, mutanen da kuke tare da su sai su fara sauyawa? Mafi yawancinmu muna tunanin cewa mutane maƙiya ne ko kuma ba sa son mu, amma gaskiyar ita ce mafi yawan mutane ba nasararka suke ƙi ba, suna ƙin yadda nasararka take sanya su ji ba daɗi a cikin zukatansu. Nasararka tana zama kamar madubi a gare su. Idan sun kalle ka, ba kai suke gani ba, a'a, gazawarka kawai suke gani. Ka sani, mutane sun fi so ka kasance tare da su a cikin wahala, ka gane? Muddin kuna wahala tare, kowa yana jin daɗi, domin kuwa yana da dalilin da zai ce, ai rayuwa ce, kowa yana fuskantar ta, saboda babu daɗi. Amma duk ranar da ka fara samun ci gaba, ka ruguza musu duk wani dalilin da suke bayarwa. Idan ka zama mai kuɗi, ko ka zama babban malami, ko ka zama mai ilimi a cikin unguwarku, kana nuna musu cewa ashe hakan zai yiwu, amma suka zauna ba su yi ba. Wannan tunanin yana da ciwo sosai, saboda nasararka tana nuna musu irin kasadar da suke tsoron ɗauka. Tana nuna musu irin tarbiyyarka da kake da ita, wadda su kuma suka rasa. Maimakon su amince cewa kai mutum ne mai ƙoƙari, a'a, sai su ji cewa nasarar taka tana tozarta rauninsu ne. To tunda ba za su iya musanta nasarar taka ba, domin a fili ga gidanka, ga motarka, ga kuma farin ciki. Daga nan sai su fara canja maka fassara, ko kuma su canja wa nasarar ka fassara. Wannan shine lokacin da zaka ji suna cewa ai sa'a ce kawai ta taimake shi. A'a, ai saboda yana da connection ne, ma'ana ka san wasu manya ne a sama. Kawai lokacinsa ne yayi, ba wai ƙoƙarinsa ba ne. To amma me yasa suke cewa haka? Idan suka ce sa'a ce, to a nan wurin sun wanke kansu kenan daga laifin gazawarsu. Suna so su nuna cewa ba mu muka gaza ba, shi ne kawai aka bashi sa'a ko kuma aka bashi kyauta. Kana gane me nake nufi? To barka ji, idan kana cikin wannan yanayin, kada ka kuskura ka tsaya kana kare kanka. Abin nufi a nan shine kada ka rage gudunka don su ji daɗi. Idan ka rage gudunka don kada a soki nasararka, ma'ana ka ɓoye samunka, ka ƙi more dukiyarka,